ku danna subscribe, sa'annan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Mun gode da kallon tashar Abaje TV. Yawa, hello? Hello? Oga? Doya aka yi? Kana ina ne? Gaba ɗaya ni ba da oda ce a haɗe su gaba ɗaya a bayar gaba ɗaya za a haɗa su. To ai abin da ka faɗa haka za oga. Allah ya biya oga. Allah ya biya oga, ina yanka oga. A ba ku mai ba. Corona! Aina! Wallahi a kunne na! Wuyo da na! Ya bai samu! Ba ku yi kunne! Ba ku kunne! Kai! Ta fita! Da ma sallah. Kuma tana yi fa. Hello oga. Oga wani zumun haka yake. Sai kai waya da shi kawai sai ya shiga wata sabgar ya kyale ka. Kana ta yi to wallahi banda oga ne. Da na yi yar garin mu wallahi. Haka yi ji.